Malamai sun fara tofa albarkacin bakin su kan bankaɗe-bankaɗe da Dan Bello yake yi wa jagororin al'umma. Tun bayan da Dan Bello ya yi tunkwalwa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, sai jam'iyyar APC a jihar Kano ta buƙaci shugaban ƙasan da ya kamo mata shi, domin ta zarge shi da Subulama Bukarti kan tunzura mutane a zanga-zangar da ta gudana. To amma tuni Dan Bellon ya bawa jam'iyyar APC awa 48 kanta janye wancan tuma take musu ko kuma a shiga next level. APC dai bata janye wancan tuhuma ba, saboda haka tuni an riga an shiga next level, kamar yadda Dan Bellon ya sake bankaɗo wata badakala na gwaggon ganduje. Next level, wai taya APC jihar Kano ta zuke jinin jihar Kano ne? Bari na baku su mantaɓi. Jama'a ko kun san wannan matar? Da turanci ana ce mata momi, da larabci ummi, da kuma canisanci ana cewa ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na fulani. To idan zaka bude asusun banki kana amfani da BVN, kowa yana da nashi guda daya, to mu lura da BVN din momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka bude da wannan BVN. 1, 2, 3 har guda 44. Yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na momi ne da iyalanta, wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yi ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun ɓoye. Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Show the General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba. To ga labari da dumin sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali, ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, anan an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma, nan ga wata miliyan 63. To kuma sai mu danyi ƙasa, nan kuma ga su ana cire su da miliyan 10. Wai wani kamfani ne yake fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa shi adadin kuɗin da wannan mata momi ta sata, amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan na guga miliyan har guda 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano, har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace karamar hukuma ta Kano sabon firamare guda 2. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kuma na hannun damin Baba Balabur. Jira a ce duka girma jihar Kano Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyya sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo a yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci, me yasa ko a jikinsu? To ga tambaya. Da kuɗaɗen talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na bayarwa talakawa kuɗaɗen shiga, kuma da kuɗaɗen shiga mutum zai ci abinci ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada turzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai kare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka sace kuɗaɗen da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kuɗaɗen da ya kamata a yaye mutane talauci da su? A rubuta mu a comment. Tuni dai malamai suka fara tsokaci kan wannan ayyuka na ganduje, kamar yadda wasunsu daga ciki ke sa masa albarka da fatan nasara da kuma fatan kariya. Akwai wani zakakurin matashi wanda ya fito ana ce mai Dan Bello, yana ta tona wa munafukan Allah azzalumai, kattan azzalumai asiri. Kun daga abubuwan da suke faruwa, yayi bayani tiryan akan dalilin da yasa 'yan Najeriya suka shigo cikin mayawacin hali, sannan ya tona ma wani a birnin Kano asiri.
irin badakalar da ya yi da kuɗin al'umma jama'a. Allah dai ka wa Dan Bello albarka, Allah shi kare Dan Bello, Allah ka kare shi daga kowane mai kowane irin ja'iri, kowane irin azzalumi. Kun san shi azzalumi duk lokacin da ka fito ka yi faɗa da shi, to shi kuma sai ya yi duk wanda zai yi saboda ni ya gama da kai. Wannan bawan Allah Dan Bello, wallahi mu tsakaninmu da shi babu abin da tsakaninmu da shi in ba fata alkhairi ba. Addu'a ɗaya za mu yi mishi, saboda mun san suna bai da shi, duk yadda za su yi su ga baya ne suna iyawa, amma dai Allah ya yi su. Ya kai dan uwa Dan Bello, ka rike azkar, ka rike zikiran da manzon Allah ya ba al'umma tai, in ka rike su wallahi babu abin da ka yi cinka. Tabbas mun san ana bibiyan ka dare da rana a samu dama a kanka, ai ma duk abin da za a yi ma, wasu abin da hadafin su ma suna ɗauke ka daga duniya su kai ka lahira. To ka rike azkar, kuma ka san lan yusibana illa ma kataballahu lana, ko huwa maulana. Waɗansu kuma bekensa suke gani yayin da suke sirkinsa da tunzura al'umma na a yi wa gwamnati bore. Wani ya zauna a Germany ko a China yake ne ya ɗauko ce ga makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu, ga hoton makarantar da ake koyar da 'ya'yana, ga ajin da nake kaza, ga wane ne kaza, yana comparison tsakanin China da Nigeria. Yawwa sai ya concluding cewa ai China din nan sun samu irin wayannan ci gaba ne saboda akwai shugabanci na adalci, wannan an samu ci baya ne saboda ba shugabanci na adalci. Don haka meye mafitan shine a zo a yi bore wa gwamnatocin mutum da ba su adalci, a fito kan titi, wai iya tunaninsa kenan. Alhali mu muna ce masa ne, idan aka fito kan titin nan, waɗanda za a zo su yi gadinka, 'yan aiken wanda suka yi wancan jahilcin da bindiga ne a hannunsu, kai kuma da kwali ne a hannunka, kuma ka ce wai a fito a tara. Don Allah an yi tunani mai kyau. In ka maza ce to amma dai yanzu addini ya ce mana mu yi shuru, duk abin da muka gani kar mu yi magana, ko an cutuye mu ma mu yi shuru. Kaga wannan sentence din kuma an faɗe shi ne domin a wautar da addini, a gwada cewa addini ba ci gaba, addini ba zai sama maka mafita ba. Iya ƙarshen abin da mai addini zai yi shine ya ce maka ka yi haƙuri, don haka bai baka mafita ba. Kaga irin wayannan kalamai a haka kawai sai ga kaman gaskiya ne, alhali ba gaskiya bane. Sai ka duba in ka ƙi yin haƙurin da ka iya faɗan, haka iya, kuma waye ya baka shawaran kai haƙuri? Ina ce wanda ya zo da shiriya ne. To Allah ta'ala ya sabo.